muddin baka taba kai minti 40 kana tare da iyalinka ba yayin mu'amala auratayya ba to kai wannan haɗin insha Allah magani ne ingantacce garanti dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar a manta da share domin share din ku shi ke bani karfin ko fito ba ku sadakan magani a online yawanci masu aure yawanci ina samun complaint din daga wajen mataye da maza suna cewa dakta da Allah ba mu sadakan magani mafi sauki wanda zamu hada da kanmu to matsalar ku ta zo karshe ku yi wannan haɗin insha Allah haɗi ne mai kyau garanti kai abin da ake bukata zaka je ka nemo namijin goron ka ne kamar guda 4 sai kanan faranka kamar guda 6 normal kanan fari kamar 6 kwaya 6 a dake shi da ku sosai ka lugugi shi a turmi sai ka dan karkado shi ya zubo cikin kofin da ka juye madara fik ta gwangwani guda daya sai ka juye a ciki idan ka juye a ciki ka jika shi da wannan namijin goron guda 4 sai ka jajjaga shi haka sai ka zuba a ciki amma mai ulcer wanda ta yi chronic ba zai irin wannan ba saboda mai ulcer wanda in ya ci abu kadan zai ji kirjin shi yana zafi to kada yi wannan hadin sai wanda ulcer sa ba ta yi chronic ba zai iya yi wannan hadin sannan idan ka zuba wannan abun sai ka bar shi kai minti 10 zuwa 20 kafin ka kai ga iyalinka minti 10 zuwa 20 din sai ka dauka ka sha ka taune shi ka cinye insha Allah in dai kai wannan hadin Allah da maganin karfin maza ne sadidan madara namijin goro kanan fari insha Allah garanti ne ga mai bukatar man fawa na gashi na wannan shine man fawa na gwale cibiyar na gwale traditional medicine wannan shine ɗaya tilo kar da haka duk gaddama kin karban maganin kai na tasiri sosai ina bada maganin kankancewa gaba istimna'i ga mai bukatar ganin batana kan wannan bidiyon kar a manta da sharing wassalamu alaikum warahmatullahi